sa ashe ko ban ga ta zama ba. Tarkon so na shiga yasa ba za ni tsallake ba, na fada rijiya ta so ba za ni so fita ba. Shi so ai sirri ne ba kowa ya san hakan ba, na zama kin zama ne ba za mu farke ba. Yau na ga halittar Ubangiji kyauta ce gare ni, kwarai na yi godiya sa'a ce ta kore damuwa ta sami ni natsuwa. Kullum da murmushi a fuskata ba fushi ba. Kun so na shiga ba za na tsallake ba, so na shige sa ashe ko ban ga ta zama. A koyaushe idaniya na ke suka so gani, kyakkyawa da kin fito sai ki musu kwarjini, kuma ke ba kya fushi kullum sai murmushi. Kina da kin gani dawi su gwanin ado. Kun so na shiga so na shige sa. Sanama ne alakar murni da ke kwarai sifili ne, soyayyar ke zuciya kamar zane ne. Cire kyarai na ba zai yi ba ko da an saka tarkar. Kun so na shiga ba za na tsallake ba, so na shige sa ashe ko ban ga ta zama. Yau gana fadar ki komai kika so zan yi, a soke nan zaɓa ba ni canjin